Visit Production. Mandula kina zaune Yaushe zan zo ka bani mitawa. Mandula ce nake miki. Daga ta ka isar mini. Na dakata a nan ma gudun fitar rabo. Tuni na ishe ka nema sanar ka zan amo. To ta saka ni kewar ganin ki zuciya. Daga nan ka na ji sauki na baraje jiya. Na baki sai ki dafe. Ida mun fara da safe. In na sha tana da ɗanin na ƙara lafiya. Suna ka karɓi dama ka daina magiya. Mandula da ke nake. Ka sanya nake haki. Wayo komai nawa na bar miki. Ni ma haka za na bar maka. Ashe na ce yaushe Mandula. Yau dai ina sakar gida na ba za ya sharu ba. Domin akwai zuciya ta ba za ta sharu ba. Ƙauna tana da daɗi ba za mu rabu ba. Ƙaunar kina da daɗi ba za mu rabu ba. Komai kana isar mun guda ba mai su ba. Zo nan ki binkita min zuciya ta bar tsima. Mandula ashe da sa. Yau dai tana da daɗi. Na tsunduma cikin kogi na nutse. Ƙaunar ka ta saka min tsofa ba zan daɗe. To ashe ba za mu rabu ba. Na rike ka gamgam ba za na yarda ba. Na ƙwanƙwasa da ƙarfi zuciya tana jira. Daga ta na sa kallabe kafin ka ankara. Kin san ina da zafi zan iya kirkira. Na yarda na amince madular nake jira. Ka shige kin fallasa ni ba za na ɓoyi ba. Rayuwa da kai da daɗi ba zan so na barka ba. Na gobe. Ni ma na gode. Na shaida babu mai taɓa ni yau ka zama garkuwa. Komai kike so ki ciki furta mi ƴar uwa. Alƙawari ka damke zai kore Wayo damuwa. zan yi shi babu sake saki daina damuwa. Sanya farin ciki in ka sanar gida kuwa. Maza ƙarai shiri za na sanar gida kuwa. Komai na mallaka domin ka dai tuni. Zan ƙara sassaƙa da gyaran gidanmu ne. A cikinsa za mu zauna ba za mu rabu ba. Domin mandula da daɗi ba za ta ɓoyi ba. Mandula da ke. Ni ma mandula da kai. Mandula. Mandula. Visit